السلام عليكم جربوا وعليكم السلام من جغرا ناقي كجنا جنا رضوا هنا فات الله فيها لازم ألو جربوا ده قول قاس أوت نجي ناقو ما نيا جنن ده جيشو يساو ما أي كين سبين بتين الله خلقي ولي الله جيشو نقدر نقوى وبنجي دي الله إثارة مثلا سرا أنا جربوا ينحك ناجي يناش ليش لنا أوكم وضو لازم جوري كلامي تبص إيمان هذا والله بيشو رحمة هذا الأمة duk mai share ma al'umma da morsu dole mu kira shi rahama garkuwa baka san iyaka gidan da bishow yake makama ba wannan gaskiya ne bin da yasa nake jin dadin bishow ba sai ya san mutum ba yake taimaka masa ba haka ne garkuwa kace ba irin wasu ba ka karba abin ka suke sawa maka aiki kace irin su ba ba ga sun girma ba ba amfani da al'umma la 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 garko ba na raba ka ba ba na raba ka ba garkuwa sai rufe dadin ka ba su dai sai ranar zabe mu musu daga dir haka neman jagara tunda ba su da amfani da shi ne shi ka dai ka daukan mutane aiki in kuma ka san wasu ka gaya mu gaskiya su ba ba ai girman banza sai yau ka sani ni shehu matasa na godiya Allah shi kara daukaka ta amin man jagara ni farin da shi gida in watsa ruwa din a gaje nake wallahi Yo sé que hay dos, y para un chile, casual.